Wai dan Allah dama da gaske in baki ganni ba baki iya cin abinci ko kamzo kika mai da. Lokaci ko ruwata. Lokaci. Ya dan wahala. Dan Allah dan wahala kake. Baby. It is finished. Allah dan wahala. Baby tambaya na zo ne. Wai dan Allah dama da gaske in baki ganni ba baki iya cin abinci ko kamzo kika mai da. Ya. Allah. Kuma yau kuma a haka muka zo. Wallahi kwagiri ta dauke. Allah hakai. Allah wani kai ta mai da ka wani tara bakwai. Na fi kyalewa da gudu ba wani. Mana buka. Yawa. Yan mata ba lambar ki na zo amsa ba da Allah ina ne makewa yanda ake gashi a bada kuɗi. Yan mata. Ah? Sannu. Yawa. 74 14 14 39. Yan mata ba lambar ki na zo amsa ba da Allah ina ne makewa yanda ake gashi a bada kuɗi. Ban sani ba, ka je ka nema. To baki san da ake sayar da sabulun magana da soap ba. Sai sabulun salo. Kuliki taka,